Yauwa, bari mu koma shagon masu talla, mu danna nan, mu shiga advertisement mode, mu danna confirm. Yauwa to, mun zo shagon masu talla. In ba ku manta ba ɗazu na ce ɓangaren buy shine ɓangaren da za ka siyar, ɓangaren sell shine ɓangaren da za ka siya. Yauwa to zan ɗan ƙara bayani kaɗan. Akwai kasuwar USDT, BTC, akwai BUSD, BNB, Ethereum da ma dai sauransu. Amma gaskiya ni na fi sabawa da kasuwar USDT sabida shi aka fi sabawa a kai, kuma ni dai shi ne na fi so dai gaskiya, ban san me yasa ba. To, na inda aka sa buy ɗin nan, na ce anan kake siyarwa ko? Na inda aka sa sell anan kake siya. To, idan ka duba za ka ga abin kamar zai baka mamaki. Na ce sell ɗin nan wajen sell anan ake siya. Amma sai ka ga wajen siyarwa, wajen inda ake siyan 286, za ka siyo 286. Inda za ka siyar kuma, ka zo ka ga wani yana siyarwa shi a 577, ba riba, asara ma za ka yi. To akwai abin da ake yi, haka za ka dinga ganin ka fara zuwa ɓangaren inda za ka je ka siyo dalanka. Yauwa to, a nan za mu siyo dalan mu ɓangaren sell, ku dinga kula. To sai ka zo sai ka scrolling ƙasa, wa'anda suka fara gani a ɓangaren sell sun fi kowa tsada. Ka gane? Sun fi kowa tsada. Ka ga wannan mai 286 nan? Tunda anan za ka siyo dalanka, ya fi kowa tsada. Idan kana yin ƙasa za ka dinga ganin masu araha, ka dinga ganin masu araha kala kala, masu araha kala kala, masu araha kala kala. Za ka dinga ganin masu araha. To iya ƙasan da kai to, a nan in kai ƙasa sosai, ka duba sai ka zaɓi okay to a nawa ya kamata na siyo. Ka duba inda za ka je ka siyar, ɓangaren buy. Wanda ya fi kowa araha anan yana siyawa 577. To gaskiya dai ya kamata ko yaya abin da zan siya kar ya kai farashin wanda ya fi kowa araha a can. To sai ka zo nan, sai ka dinga neman 275 kenan ko? Sai mu ta neman ƙasa, sai mu je 575, 575, 575, 575, 575 mun zo wajen. To ka gan su nan 575, 575 da ɗigo wani abin 500. To kaga akwai 'yan 575. To tunda akwai su, kawai abin da za ka yi, sorry na ɗan shiga. Kawai abin da za ka yi, ka ayyana za ka siya a 575. Sai ka je can da ɗigwanni, ka lissafa ɗigwan suna da amfani sosai. Wanda ya fi kowa araha yana siyawa 577. Ok, idan na siya da na 578 ba. To sai ka lissafa, na siya 575, 575, wani da 78, da 6, da 7, da 8, naira 3. Ka lissafa points ɗin su ma sosai, ka tabbatar at least ka ci riban naira 3 a kowane points. To idan ka yi hakan nan, ka tabbatar da cewa ga farashin da za ka siya, ga farashin da za ka siyar. Sai ka sa odanka na siya, sai ka tafi abinka. Idan ka sa odanka na siya, kana zaune za ka ji alert yana shigo maka message, ana so a sai coin ɗinka, ana so a sai coin ɗinka. Idan ba ka cika ƙasa ba, idan ka cika kuma wayo gaskiya ba za ka, sai kai kwana 2 ba wanda ya zo yana so ya siyar maka da coin. Ka duba kai ba kai can sama ba kai can ƙasa ba. Idan ku kula a inda muke siya ɗin nan, ai akwai masu 500 da ƙasa da 75 ma. Bari mu je, ba za a rasa ba. Nan da 76 ne, sun fi yawa gaskiya. Su samu mutum ya siya da 76, amma in ka siya da 76 ba za ka ci riba sosai ba. To kaga akwai 'yan 75 da yawa su ma. Duk suna so su ma a su siya a kan 275. Ka gani? Da yawa da yawa. To in kai duba ka gani, still akwai, kaga masu 274. To ai ka fi wasu, kama fi wasu ƙoƙari. Sai ka dawo tsaka-tsaki 275, ka je ka siya 277. Da fatan an fahimta. Nan wajen yana da amfani sosai. Idan kai ganganci anan ka siya da tsada,
wallahi asara za ka yi, ba maganar riba ba makawa, na faɗa gaskiya. A ce ka sai na dala 1000, to duk dala ɗaya kuma ka ci naira 3, to kaga kenan za ka samu ribar 3000 idan ka sai na dala 1000 ka siyar da shi gaba ɗaya. To a ce kuma za ka iya yi so 3 ko so 4 ko so 5, ya danganta. Wasu na iya yi ma so 3 a rana ɗaya, so 4 har so 5 ma gaskiya, ya danganta da gaskiya. Amma duk rashin luckin ka za ka yi so 2 gaskiya a rana ɗaya, in dai ka mai da hankali. To kaga a ce ka yi so 2, a ce a takaice kenan wa'ai ba kai kokari ba ka yi so 2, ka kana da 6000. To a 6000 nan a kowane transaction na banki charges ɗin ne sunan shi Binance za su cire maka 0.5 something dala, kusan rabin dala ɗaya, kusan dai 300 za su cire ma a kowanne. To ka yi so 2 kaga za su cire ma 600 kenan. To idan bankin da kake da shi su ma wajen yin transaction suna cire ma irin naira 10 nan, a sa duka gaba ɗaya abubuwan da su cire maka su ma su cire ma naira 100, ba zai kai ba gaskiya naira 50. Ni da ke ma bankunan da nake amfani da shi irin su Opay ne da su Chipper Cash, su ba sa yin charges, free ne transfer ɗin. To gaskiya kaga ba irin matsalolin. Amma idan banki normal kake amfani da shi gaskiya su za su yi caji, to kaga sai ka cire charges ɗin banki naira 100. To aƙalla dai a ƙasa za ka samu 5000 kullum a taƙaice, waya idan baka matsa ba kenan za ka samu 5000 kullum. To wani zubin kuma za ka iya bin riba kaɗan saboda kai sauri ka siyar. A misali kana da dala 1000, a ce riban 2 naira aka ci. To idan ka ci riban 2 naira ka gani, idan ka sa riban naira 2000, za ka samu 2000. A ce ka yi so 3 saboda za ka yi saurin siyarwa gaskiya, an ka sa kuɗi da arha za ka samu 6000 ne, kuma ka cire minus 300 so 3 ka 100, za ka samu 6000. To idan ka cire 900 charges ɗin yin da kai so 3 kenan minus 900, kaga still dai kana da 2000 a rana ɗaya. To ya danganta dai gaskiya, ana samu, amma gaskiya sai mutum yana da jari da kuma in za ka jure kuma da taka tsantsan.